Yawa, kawai sai ki shiga ki fito ko ina jiran ki. Yanzu kana nufin ba za ka shiga ba, nan babana yake aiki, ka shiga ka gaishe shi ma. Ha, to ba higa ko wanka ban yi bane, ki je ki fito ina jiran ki. A'a mu shiga mana. Gaisuwa ne ruwanta da wanka. Gaisuwa kawai. Sannu baba. Kai abokina, ashe baka da kunya? Baka da mutunci? Kamar wannan tsohon ashe ka ture shi? Ko hakuri ka tsaya ka bashi, ka ki bashi hakuri? Ba bai haife ka ba? Rufe mun baki. Ba ruwanka. Duniyar nan fa ka bi ta hankali fa. Allah ni rabu da kai. Ni kake faɗa wa cewa kai zo. Zauna. Nawa ne baba? Lafiya kalau ya kake? Fati. Baba. Wannan fuskar na santa amma na rasa idda na santa. Baba shi ne wanda nake baka labari. Allah sai. Kar ka damu da abin da ke tsakaninmu da kai. Ni ba zan zama abokin gabarka ko abokin gudu ba. Ka ga ita duniya makaranta ce. In kana da kana da imani, an yi annabawa sun tafi. In kana da cewa kai ba kama da imanin, ba za yi, an yi su Fir'auna sun tafi. In kana da cewa kai fasiki ne, ko kuma kai wani kangarare ne, ko wani kafirci ne abu za yi, da su Hamana, su Funfungari, da makamantan irin waɗannan manya-manyan mutanen da su basu ma da suna ma fito na fito da Allah ne. Don Allah baba ka yi hakuri. Ba magana in yi haƙuri ba ne. Wannan ba zai hana ni in baka auren Fatima ba. Kuma ba na son ka gaya mata duk abin da ke tsakaninmu da kai. Wannan ni da kai ne. Saboda haka duk abin da za ka yi, ita duniya makaranta ce. Ita hankali sai ka gama ita lafiya. Dattijo kamata a wannan ranar ba zan da ana hayaniya da kai ba. Na tabbatar na haife ka sai kuma gashi yau ka zo wajen wanda na haifar. Yanzu ka ga waɗannan duk abokan aiki na ne masu wucewa ne. Kun muna zaman lafiya da su. Zai gaba baba ina kwana ko ina wuni. Ko a wannan lokacin da abin da ya faru. Fatan da an yi hayaniya da kai ba. Kaga dai tsufa ta. Wallahi ba komai. Kuma ba zai hana ni kamar yadda na faɗi maka. In baka aurenta ba. A Fatima. Baba. Ku je gida ke kuma in na zo za mu yi magana tare da ke. Ko baba. Sai na zo. Na gode baba. Mai buƙatar kallon complete video na zai iya zuwa YouTube channel ya rubuta Hadi Fulani TV sannan ya yi subscribe ya danna ƙararrawa ya yi comment ya yi share. Na gode.